ga ma unguwar ɗinkin gargajiya wanda za mu iya cewa ɗinki ne na kekuna wanda ake yi shekara da shekaru, kuma ɗinki ne mai tsohon tarihi wanda masu sarautu na gargajiya suna yin amfani da su. Kamar yadda kuke gani a nan hannuna akwai riga ce wacce aka ɗinka ta da ɗinkin sarauta, wacce duk wani wanda ya san manya-manyan mutane, malamai ko kuma sarakuna ko kuma limamai da dakatai da baki ɗaya suna amfani da irin wannan kaya, wanda an ɗinka ta ne da rumi da kuma keke, wanda duk wanda ya san riga irin wannan ya san ana yin ta da ɗinki ne wanda ya shafi na hannu. To amma Allah ya bawa al'ummar mu hikima da basira yadda za su iya kirkira ko su kalla su kwaikwayi irin yadda ake wannan na hannun ya koma na keke, wanda duk wanda ya kalli wannan riga zai ga cewa riga ce wacce aka yi ta ƙawa, sannan kuma wacce za a iya cewa an kashe kuɗi, wanda duk wanda ya sa ta yana ƙara ƙima da daraja a wajen manya-manyan mutane, haka za kuma wanda ba manyan mutane ba. Ba iya irin wayannan ɗinkuna ne kaɗai ake yi a wannan masana'antu ba, zan iya kawo muku wasu daga ciki. Kamar idan ka dubi wannan za a ga cewa ita ma ita ce, idan ka dubi wannan ita ma riga ce wacce aka yi ta a wannan masana'anta, za a ga cewa ɗinkinta ya bambanta da waccan, wanda kuma wannan ɗinki da ake yi karkace manyan mutane ne suke yi kaɗai, akwai manyan mutane, akwai matasa, akwai yara, wanda a daidai wannan lokaci ma zan shigo da ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa a wannan masana'anta domin ya tattauna da ku, ya nuna muku irin wanda suke yi rigunan ba iya wannan ba. Kun ga wannan ita ma ɗaya ce daga cikin wannan kaya wanda ake a wannan masana'anta, wanda a daidai wannan lokaci zan kirawo ɗaya daga ciki wanda zai zo ya mana bayani. Bawan Allah, bismillah. To yaya wannan kuke gudanar da wannan ɗinki, duba da cewa wasu sun san cewa da hannu ake wannan ɗinki kuma a ƙasashe na waje irin na Larabawa, yaya za ka yi al'umma bayani? To jama'a assalamu alaikum. Wannan ɗinki dai da muke yi dai gaskiya mun samo shi ne asali a wajen iyayenmu, saboda da ɗinki ne ake yi na hannu, da kuma zamani, ka san zamani aka kawo keken ɗinki, da kuma al'ummanmu suna da hikima da dabara, zan ga kuma ya kamata a zamanantar da ɗinkin da zama da keke ake yi domin a hutar da mutane. Saboda kamar misali a yanzu kamar wannan abaya, idan ɗinki za a yi na keke aƙalla ba a kasar ba sai ka ji da kuɗin da ba kowa ne zai iya biya ba. To amma yanzu idan na keke ne kuma sai ga rabin kuɗin kamar rabin na hannu ne. Kamar wato dai ɗinkin keke wajen wani sauƙi ne fiye da kuɗin ɗinkin hannu ke. Wannan haka yake. Sannan kuma manyan mutane wanda suka shafi limamai ko kuma kamar sarakuna ko kuma manya-manyan mutane har alƙalai suna sa irin waɗannan kayan kenan. Da gaskiya ne, kowa duk a ciki, kamar masarauta nan kaga kamar nan unguwar duk wani sarki da yake a Najeriya, ba ma a Najeriya ba, Afirka ma yana sa irin kayan nan unguwar Marigawa, dogon nawa nan a Marigawa muke yayin lokacin gama. Sarakuna suna sawa, limamai suna sawa, da kuma attajirai duk suna sa irin wannan ɗinki. To wani zai mamaki watakila za a iya cewa manyan mutane da suke yin wannan ɗinki ko kuma har da matasa masu iya. Ai da gwamnati ma yanzu matasa ne ba su yi, don saboda manya yanzu a baki daya iyayenmu ne mun ce sako da su su zauna, mu za mu zauna, mu matasa da mu da ƙannanmu da yayyenmu mu muke yin wannan ɗinki. Ko akwai wani ƙalubale da za a iya cewa ana fuskanta a cikin wannan sana'a ta ɗinkin keke, duba da cewa kowace iriya harka akwai nasara, amma kuma wataƙila akwai wani abu da idan wannan masana'anta ta samu za ta ƙara ci gaba da bunƙasa harkokin ka da wanda kake yi. Ƙalubale kawai da muke fuskanta bai wuce wajen siyan kayan aiki ba, saboda magana ta fi sabilillahi kayan aiki sama da shekara 7 da ta wuce zuwa 5 kullum ta Allah a wajen kayan aiki, kullum sai an ƙara mana kuɗi a wajen tudare ne da shi kayan kansa ruwan. Amma mu a wajen farashi har yanzu idan ka zo shekara 5 a ɗinka ma wannan rigar, idan ka zo ƙarin da za a yi ma bai wuce in ma za a ƙara ma ya taka kara ya karya ba. Amma mu a wajen so kayan aiki
magana ta fi sabilillahi mukan ƙara don yaninka fiye da yadda muke siya da. To ya za a iya cewa watakila ko ba ku da wata kungiya wacce take duba muku ita wannan sana'a ta ku, idan an yi muku ƙari maimakon ku karɓi wannan ƙarin sai a tafi gabaki ɗaya a daidaita ko kuma a rage muku ma daga cikin ƙarin ku. Da ƙungiyoyi to amma ka san ita kanta sana'ar maintaining ɗin da ake saboda ne mu muna ganin cewa koya in an ɗan samu ɗin mun gode wa Allah ba sai mun tsaya muna tawa cewa a ƙara a dai dinga kawo aikin ana yi matasa suna samun abin yi shine mu burin. Kamar wani ƙasashe za ka iya cewa ɗinkin ku yana shiga? Wanda cewa kamar irin su kamar Chadi, Niger, su kamar Cote d'Ivoire, su Ghana, duk da dai yawanci Afirka har da Sudan ma, har Saudiya ma ana kai wannan tsangunan na. Ka taɓa cin karo da irin rigar da aka ɗinka a nan in kai yawo haka a wani gari? A sosai ma wannan da Allah ya ai babu inda jihar ko wata ƙasa ta Afirka da za ka je ka samu wannan tsangunan nan. Wannan ƙungiya ce. To masu kallo da saurare, unguwar Madiga kenan da ke cikin karamar hukumar Dala, muka tattauna da wasu daga cikin masu gabatar da sana'a ta wannan ɗinki wanda kuke gani, wanda ɗinki ne na sarakuna, ɗinki ne na malamai, ɗinki ne kuma na alƙalai da manya-manyan mutane. Mun ji irin nasarori da kuma yadda suke gabatar da wannan sana'a tasu, sannan kuma da irin ƙalubale da suke fuskanta. Da fatan hukumomi da gwamnati wanda suke da alhakin taimaka irin waɗannan ƙananun masana'antu za su shigo domin su ƙara haɓaka musu wannan sana'a, kasancewa da duk yawanci kamar yadda shi wannan ban Allah ya magana masu gabatar da sana'ar yanzu matasa ne. To kaga cewa matasa sun fi kowa yawa yanzu a faɗin duniya, watakila taimaka musu zai sa su ci gaba da riƙe rayuwarsu har ma da ta iyayensu da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Kai tsaye kuna sauraron wannan shiri ne a cikin wannan tasha taku mai albarka mai suna Dambe TV, wanda kuma idan kuka bibiye ta za ku ci gaba da kallon wasanni kala-kala wanda ya shafi na gargajiya da kuma irin al'amuran da suke faruwa na yau da gobe da kuma sana'o'i ga su na gargajiya har ma na zamanin ba za mu kyale ba. Kar ku manta ku yi subscribing, ku danna alamar kararrawa ta yadda da mun dora zai faɗo muku akan wayar ku kuma sai ku buɗe kai tsaye. Ga shi za mu sallama da ku a cikin wannan shirin. Malam me sunan ka ne? Sunana Ali Hamisu, wanda aka fi sani da Alios. To wannan shine Ali Alios da ke unguwar Dogon Nama, kuma shi ma dai a cikin karamar hukumar Dala ne. Sunana Yusuf Saraki Madigawa, nake cewa mu kasance da ku a cikin wani shirin irin wannan ko kuma makamancin wannan. Mun gode da lokacin da muka ba mu kuka saurara, da fatan kuma za ku dinga ci gaba da bibiyan mu, kasancewar ci gaban shi ne zai ƙara sa mana kawo muku shirye-shirye wanda suka fi wannan mataki har na gaba. Assalamu alaikum.